الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله الذي خلق كل شيء وقدره تقديرا، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وآله وأصحابه أنصار الدين. أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dan uwa musulmi, babu shakka ana so ga musulmi ya dawwama akan aikin alkhairi da kuma akan da'a da kuma ci gaba da tsarkake zuciyar shi daga ayyukan da suke ba su da kyau. Don haka ma'abuta biyayya ga Allah zukatansu masu kyau ne, kuma suna kokari su gyara zukatansu ba saba ma Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka daga cikin amfani mai girma shine mutum ya zai yana son azumi, domin azumi yakan gyara zuciya, ya hidata daga wani mummunan hali zuwa kyakkyawan hali. Don haka dan uwa na musulunci da imani, azumin shidda a cikin shawwal bayan ramadan, wannan yana nuna maka cewa ƙarin kuzari ne bayan ka ƙare wani aikin alkhairi, sannan kuma ka soma wani aikin alkhairi. Dan uwa musulmi, azumin kwana shidda a cikin watan shawwal dalili ne akan gode ma Allah subhanahu wa ta'ala akan ainihin ibadar da kai na watan ramadan, da kuma katari da kai Allah ya taimake ka kare watan ramadan. Sannan kuma sitta daga cikin shawwal yana daga cikin dalili akan cewa kana son ƙarin alkhairi, kuma kana kwaɗayin alkhairi, kuma ka kama kyaukyawan hanya wadda za ta kai ka har zuwa aljanna. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu cikin ma'abuta aljanna, domin haƙiƙa annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man sama ramadana, wanda ya aika ramadan thumma atba'ahu, sai ya bi shi da sitta min shawwal, da shidda da watan shawwal, kana ka siyamin dahri, ya zan kama wanda ya azumin shekara. Rawahu muslim, imam muslim da wani muslim salatu wannan hadisi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai tambaya yana tambaya mutumin da aka biya bashin ramadan ko yana iya sitta shawwal. To babu makawa dai a biya bashin Allah kafin a yi sitta shawwal, saboda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man sama ramadan summa, sai mutum ya azumin watan ramadan sa'annan sai ya bi shi da bisitta min shawwal, ya bi shi da kwana shidda a cikin shawwal. To kenan sai in ka yi ramadan ya ƙare, bayan ka cika shi da wajibi gare ka, sa'annan sai ka yi sitta shawwal. Kenan babu makawa mutum ya biya bashin da aka biyan shi, sa'annan ya zo ya biya ya yi sitta shawwal, wanda yake lafiya ne kuma azumi ne mai alkhairi da yawa. Na'am, insha Allah.